bawa. Wata yayyariya da kandi da kan tsari don musawa. Wata mace ce mai kyau don musawa. Mai kyau don musawa. Wata yayyariya da kan diri da kan tsari da kan zama da kan tafiya ka yi zaune kamar kunsa ka ɗan kalkace kamar ruha da daɗin faɗi kamar basin da ɗan hakuri. Da kuma daɗin riko kamar kalbi idan musawa. Da alƙawar da kan jama'a ido musawa. Ba mu Allah ba mu albarka ido musawa. Mabani albarka indo musawa. Albarka indo musawa. Kowa suka uku masu ƙare da shi aka shafa ya tsilla. Ya alhamdulillah da mu da wuta faufau mun tsira. Da mu da wuta faufau mu sai daɗa. Mace ce mai kyau don musawa. Sama kawo da kyau don musawa. Mace sabu kaska don musawa. Mace sabu kaska don musawa. Hukuncin Ubangiji. Cikin hunduki na juma'a ana a gafar indo ta sabuko. Yau ana gama sallah, ana gama sallah, imanin mu ya buɗe indo ta sasu. Mace ce don mu bawa. Wannan kuma na faɗa da ita kusancin kenan. Dan haka Allah ba mu albarka indo amin. Da baraka Allah ba mu albarka indo Allah ba mu albarka indo kowa ka uku masu kare da shi aka zaba ya mun jira gajin mu mun jira gajin mu yanzu wanda ya gamu ma ya tsira abin da na san indo kuma ta san wanda ya gamu ma ya tsira abin sun a'i sai ka gama la'iku sun hau indo sun sabkas abin sun a'i sai
ka da mala'iku sun zo indo sun sabka. Ya da hajja inni indo an sabka. A dai kace ayat indo ya aljanna ta can musawa. da hukuma waka lafiya sun jin lafi lafiya za ki na kan dodo mai rauhane ko a kan waka ya gani